Yau akwai labari. Akwai labari. Wannan irin labari? To ka tsaya mana koma wani irin labari ne ai zaka ji ko? Gaskiya. An ba wa Tijjani kwaya ya sha amma ba mu san waye ba shi ba. Abel baka san wanda ya bashi kwayar ba. A dukkan binciken da muke. Za mu ci gaba da bincike, za mu gano waye ya bashi kwaya ya sha har yake wannan ihu. Gaskiya. To ya kai na dawo gare ka, kai ka san wanda ya bashi kwaya ya sha? Wai dan Allah kai dan sanda. A'a. To kai lawyer. A'a wallahi. To kai dan jarida ne. Ko ɗaya babu. To me yasa kake yawan yin min wannan tambayoyi? To ai bincike ne, ai dole kamata a san waye ya bashi kwaya ya sha, ko ba haka ba? Wallahi idan ka sake zuwa kan wannan tambayoyi. Zaki ya faɗa mu waye ya basa kwaya ya sha? Kamar wanda ya samu taɓo kwakwalwa. To ai shi yasa ma nace bari in tambaye ki tunda naga yana ta ihu kin ga ya samu matsalar kwakwalwa kenan. Gaskiya. Ko ke kika bashi ya sha kwayan ne? Kai ya isa. Oh haka ma zaki ce? To akwai tashin hankali. To shikenan Allah ya baki hakuri. Get out. A to kai mai sana'a naji an ce da kuka je duba shi kawai ihu ya rinka yi. Kwarai kuwa. A to kenan da gaske kwayan ne kenan. Wallahi kwayan ne. A Tijjani. Allah ya baka lafiya Tijjani. Suwa iyayenka? Ina da uba a garin nan ne, ina da uba a duniya, ina da uwa ne. Suwa ƴan uwanka? Uwa ban da ƴan uwa ban da komai.